Assalamu alaikum. Sannu Nana Kafra Ta kusa masa. Sannu Nana Kafra Oh, no. Ina kana wanda abu babban abin da ke. Allah ya biya maza. Ya garin? Daidai wallahi. Ya Ustaz, salamu alaikum. Assalam. Masha Allah, masha Allah. Mutumin ya halaji ka shuru. Kai independent ɗin na faɗa ma na gama budget ɗinta na shirya mata daidai. Jiyan nan na je ni na kaso kuɗi alaji na kashe kallaba. Kai zara tawa ma ka gane ta ai. 10,000 na tare na kashe mata. Kai. Kwarai kwa sannan na Nancy tawa ma ita ma 10,000 na kashe mata. Tanke. Tudun suna kashe musu na baran gwaje ta amma kuma kai na je ka shuru ana ta harka wai kai me yake faruwa ne da kai? Za ta fashe ba. Eh? Haba maza, ai dole ta mu za ta fashe ai. To ai na ji ka shiru ne har yanzu ko zo kake a fitan nan ba kai? Baka gani ba? Mu gani. Ko yaushe ina sama ina duba file ɗina. Ah, kana faida maka ma? Ai mu ne file ai. Ai a daren yau muke sare file za ta To fashe. amma kuma ai nake ji ana cewa ai fayil zancen ƙarya ne nan. Karamu Ba da a su yanzu fayil waɗannan nan ba ƴan wata hasada abu ne kawai. Ni duk wanda yace file ƙarya ce ma ne mai alƙawarin miliyan 5. Kai hanni kenan. Kai ai na hannuna ne kai. Tare da Ai malar kawai jira na kira nan ta zo da ni da gayu da jams ina da kai ni fa har da ina san shirya zan ce yan. Assalamu alaikum. Ina goma akai min yau din. Yi ana je wai ya fashe wata ta. Assalamu alaikum. Saba ustaz ya za ka yi mana haka ne? Da zuba mun gaisa bane ne? Abba za ka dakatar mun da faɗi ta. Wato ainihin na ji kuna wani lissafe na kuɗi. Wato ƴan uwa na ji wannan shi yana ta wani lissafin kuɗi. To shi ne wani ke so in ji shin wai ainihin zakka ce ko kuma sadaka ce? Sadaka. Haka malam wace irin sadaka yanzu? Ai mu ya kamata a ci an bewa fi sabilillahi. Sadaka. Insha Allah. Zakka kuma wace irin zakka? Zakka ba kace na bu zakka a guje. Sannu Nana Kafra